turmi na farko tsakanin garkuwan yayan talasa wanda yake hannu na wanda kalor kuma shafin musan gwanage wato tsakanin musan gwanage da yayan talasa wato garkuwan yayan talasa ya sama da suka Alhaji Musa Garbar da Jasmine Suwa, Alhaji Usman Shagari, da bisa mashi da kiri. Dero! Garkuwan yayin tarasa. Ciro, wato garkuwa ya tarata, Shaku Musa Gelege ya shiga ba daidai ba. Kai can iske shi ba ma da wanda ba yin da ka bari in ka kuje shi da ba ina ajin nan wannan dan yana da wayi ana kamawa ana yi garkuwa Shaku Musa Gelege garkuwa Shaku Musa an yi wani kyakkyawan ragas mai bakin muni wanda an yi wani mummunan kisa a wannan fafatawar wato garkuwan yayin tarasa ya ji hannu a lajiyar musu da gudu gilas mai sai ce ku zo ku ɗauki kayanku ko kisa masarar kebi yau kam harkar nan ba da daɗi lala kai bai dawo ba har yanzu dai ya dawo ya takaice an samu ya dawo wanda ana koya mai tsayi zamu ce a takaice ne an samu ya dawo wai to ya dai an samu ya dawo wato garkuwar yayin tarasa ya dawo bai wuce ba bayan kyakkyawar ragas da aka yi mummuna wato ya dawo kenan dogon ɗan ta gaya kenan ɗaya daga cikin matasa 'yan dambe wanda a wannan lokacin tauraro su suke haskawa yace za a yi bakin aiki kenan wato game da su ya faɗa shi mafi kwarai yi musu mai agogo hannu jama'a ina alhaji shehu ɗan shagari ina inu zama agogo hannu na gama gabo ina shehu ɗan shagari ina inu zama agogo hannu ina alhabin da gajiji na gama ga yaran gurin da yi abin zuwa shara wato bakon dogon ɗan dutse nan wanda shi ne zai kara da dogon ɗan ta gaye to kusa masa da ke muka wanda ɗan dambe ne wanda ya tsare shi ma yana cikin yan wasan da suke taka rawar gani a jihar Sokoto. Alƙali Rakiya Olliwan ya hura wannan fafatawa tsakanin soja da kuma dogon ɗan tagaye. Dogon ɗan tagaye wanda a da yake dogon shanshaf shi ne yake hannu hagu mai kallo
da dada a kan shi soja ko yake hannun dama mai kallo da wando fari wannan turmi na farko ne Alhaji Musa mai kogo da gilas wani suwa ya koma da mota kilan wani zai bani mota ga gumurzu za a yi kwana 30 za a yi wanda kilan kuma wannan ta riga ta fada ban sani ba amma in an bani kyauta don akwai present sai kallon haka ne ya don haka kowace kasuwa zai ko da kuma ga wani ya kace mu dan kule da kun ka zargo da sai babu mai tafasa ya bi wato wallahi ya sai an sa ko bisa ba shi ke duka farin ka taka soja dogon daktar gaye na Alhaji Musa da gogo da class Alhaji Usman Shagari soja ya soma da kyakkyawan farmaki wato ya farmaki dogon daktar gaye Muhammad dan tagaye ya an saka dan tagaye shi kuma sanin kuna Shamsu Kaliyani ya ansa to kuna kake ya farmaki soja a jahira da 18 a wani babatawar yake ba shi guri kuma yake rasa yawa wato one shot kamar da Abdullahi yake faɗa one shot kenan alƙalin yake a oliwan ya buɗe ga wannan babata tsakanin shafana dia dogon shafan ɗan tsakaye shafana dia wannan gumurzun Alhaji Musa ne babbar expresswa Alhaji Usman Shagari wa bisa mace yake ana ciwo ana gumurzuwa wannan lokacin wato wannan matasa wanda ne tsakanin su ana wato wanda aka yi Chako kuna takaye Chako anafiya watu anachiwa Chako anafiya kowa yana bugu yana rutu maka Chako anafiya kuna takaye watu alkalin wasa ya zama biyu a wannan gumurzun kada da kyawun liwan ya dawo sunan baba ta sun yi tsakanin dogon dan tagaye da kuma shafan anadiya shafan anadiya shine ke hannun daman mai kallo dogon dan tagaye ke hannun mai kallo da akan shi kewa ba ka zama shi ne da da ni babu ba kama yaro na idan na je Kaduna na malam sai mu wuce a gabi local government in je a gabi local government turin ku da ganga ni ne na shi ana biya saboda mu aka fara kuma an masana da shi Facebook mu shiga ne rubuta sunana sai daga na ido ne aka rasa bana dia bana dia to kuna take abana dia to kuna take kai ana ciwa wato wannan matasan nan dai ana gumurji wannan fafatawa ana dia lokacin ta kai wanda dukkanin su sun ci a wannan fafatawar alƙalar da ce aminu arewa kanku ba ni kunyawa dan mutum na farko tsakanin dogon matashi wani na ba shi 2,000 to ga uku kai ma hukaci na ga dubu da yake nan ko
Kai baka san tambol mai kuɗi na bai. Haka ne. Domin shiga. In tambol na iskanci ko ina banda ya kuɗi. Wallahi mai kuɗi nike. Kuma ake su don Alhaji Musa da kuma gilas mai suwa. Wata samu sa FKD. Alhaji Usman. Alhaji Usman Shagari. Kuma gaji ya rasa wata dama. Ya suna ne shi. Dogon Abace. Dogon magaji Dogon Abace. Dogon magaji Dogon Abace shiga. Ya suma da Dogon magaji. In ka shigo gidan ka ta mutu a mutane shi. Wajen shi bari Abace shi ne. Dogon magaji da Dogon Abace. Kai wajen shi ka faɗa ma. An kai ma kyauta. Shagon Anadiya mai kalle mummuke. Shika! Dogon Abace! Dogon magaji! Abin ya koma! To, kai ka rike shi na kujera ka rike shi. Ina 5,000 sai ka gwada ne 5,000. In ka samu 5,000 zan baka 5,000. In ka samu 1,000 guda ita zan baka. Kidaya ne. Ɗaya. 2. 3. Kai arewa. 3,500 arewa. Shi mutum guda ba shi 5,000. Ina jamusin. Wallahi kariya haka 4,000 ko to Allah ya taimaka na rage 1,000 don haka kai ka so Dogon Abace Dogon magaji ya zo mace. Wato ya karya ka'ida na cin mai a waje duk da yake da ya bashi hakuri. Ya nemi afuwar shi na yi mishi afuwa akan aikata ba daidai ba. Wata ya fi ke nan ina wani sabbato sarki yaki ina abu na inda maye ina abin da macin yayi ina ba gina mai wafi ina na kuma wata ne ina tukul hakunsa ina yabo shi ne kuma da ne ina da wakila shi ma kuma da ne ina da sani kun yi kai shi ma kuma da ne ina da wannan sabbato shi ma kuma da ne ina da kana wata saka biwa shi ma kuma da ne ina kan biwa ina mana da wata saka Dan Yalin Tula kenan. Wannan shi da wata FBN ne za su yi wannan gumurzun. Kowa autan FBN da ɗan tagayi. Alƙalin da kyawun liwan ya rusa wannan fafata tsakanin autan FBN da Dan Yalin Tula. Dan Yalin Tula shi ne yake da dogon wando hannu hagu mai kallo. Autan FBN ko yake hannun damar mai kallo. Yalin Tula. Wannan fafatawar da ake tsakanin su. Ka buge Audu Tunga, ka buge Shagun Aisha. Ina washa? Ina washa yake? Ba haka washa. Wani ɗan Kano yana son da kai da shi gabe. Don haka gobe da autan sani gidan ɗan Kande da washa akwai gabe. To, ka shi ke wani dan kallo na ce da bai samu da kudi ne a samu da bai a samu kudi da
Ba me yake so mai ma. Na a'a dan mai ajo duk wanda an ka saba ce kuɗi ba amma tun da kuɗi aka so to zan ba da kuɗi ba magana ka ta amma ka sani ban ba ka kuɗi sai ka yi kisa in ba ka yi kisa ba ka da a'a wannan dole ne kuɗin da haka so wallahi zan samu to faɗa mai kai da amai da gami kace kowa ba wanda ya tashi kai ma ai maka ne to gobe za ka yi dan sai dai in tsoro a wata sai to shikenan gobe kenan to dan da biyar gare ko to ni ko gobe da dan wai da Abdullahi na hada ko da yake ubanka da amma kai wuce shi waka ni ka so kowa shi to da ito da ba ai ba ai ta kowa ta hira ni dubu 30 ko ni ina ma cikin waka a wannan kawanci ne kuke kowa ya ake can yake ai da me ana yi ba sai kun buga aka samu ba waka tsoron waduwa cikin kowa bai faɗi ba ni ne kake ni ne ce ai da wato wannan fafatawar ta ɗishi ta ƙashin yawa ba wanda ya farmaki tsakanin su ai da bai ko ga 20,000 bai yi ba ganin dambe ya ƙice ƙashin yawa aka zuba kuɗi naira 20,000 tsakanin su wanda ga kuɗin nan naira 20,000 kun taso da inda kuke ka busa zai da dambe kowa ya koma wurin su ko kuma da su to kashe min kuɗi na kai a ce su